Gaskiya ne, abin nan yana matukan bani mamaki yanda matasan jihar Nasarawa suke yi da wannan bawan Allah mai suna Muhammad Abubakar. Waye ma shi wannan bawan Allah? Shi dai wannan bawan Allah da kuke ganin sa sunansa Muhammad Abubakar. Da yana aiki tare da gwamnan jihar Nasarawa ne a matsayin SSA nasa. Amma yanzu gwamnan jihar Nasarawan ya ƙara masa matsayi yanda ya mayar da shi mai bashi shawara na musamman. Ganin haka kuwa shine wasu daga cikin matasan jihar suka ɗan haɗa masa taro na musamman na nuna masa farin cikin abin da ya same shi, watan arzikin da ya same shi na ƙara masa matsayi kenan. Shi dai Muhammad Abubakar ya kasance mutum wanda a kowane lokaci yana tunanin yadda zai tallafa matasa su zama mutane na gari ta hanyoyi na nima musu aikin yi tare da gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya har da kuma kamfanoni masu zaman kansu. Shi dai Muhammad Abubakar ya kasance mutum ɗaya tilo wanda a gwamnatin Injiniya Abdullahi Sule in ka same shi zai maka magana ɗaya ba guda biyu ba. Ma'ana duk abin da ya ce maka zai yi zai yi, wanda ya ce maka ba zai yi ba to ba zai yi ba ne kawai. Kuma ya kasance mutum wanda a kowane lokaci ya ga matasa yana so ya kama sun je sun sami ilimi. Wasu yakan tura su makaranta, wanda kuma ya ga ba zai iya tura su makaranta ba, yakan tura su su je su koyi sana'an yi. In sun samu wannan ilimin na sana'an yi, wani lokaci ya ƙara tallafa musu da kuɗin da za su je su riƙe kansu su ci gaba da wannan sana'an. A inda bai bar mu gajiyayyu ba ma a baya, yana tallafawa gajiyayyu ta hanyoyi daban-daban. Watan duk abin da ya shafi matasan jihar Nasarawa har in ya kai teburinsa in ya ga ba zai iya ba, yana tabbata cewa ya kai wannan abin gaban gwamna don gwamna ya sa hannu a wannan takardan don a tallafawa matasan jihar Nasarawa ya kama sun cika wasu burinsu na rayuwa ko kuma sun zama mutanen arziki a rayuwarsu. To, ina ga dai wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin dalilan da ya sa matasan jihar Nasarawa suke son shi wannan bawan Allah mai suna Muhammad Abubakar. To, Allah ya ba sa nasara kuma muna matuƙar masa farin ciki na wannan sabon ofishi da ya samu. Allah ya sa mu dace.